gyara kintsi, gaba salamun baya salama. Hadari sa gabanka inda kake so. Yariman mawaka mu je zuwa. Adam zango mai gari, yaro ne a dangare. Ga kambun mafarauta dogon bare ne hancin giwa. Ga mai darajar farko matsayi sarkin zazzau hannun jimina. Kowa ya ci sai ya lalace matsayin kalaman babban sarki. Kai duk tsananin ramar doki, Kwabato na nan bai ramewa, haka rabi yake aje hikimarsa. to ga sarkin zazzau shehu Idris mai takalaman karfe. Ga kambun mafarauta dogon bare ne hancin giwa. Ga mai darajar farko matsayi sarkin zazzau hannun jimina. Kowa ya ci sai ya lalace matsayin kalaman babban sarki. Ga mai karfi daga cin mutuwa, Sangace da maciji da jefar sarkin zazzau tafiya sannu ga gamta mazajen alfarma. farko da na sauka garin zazzau, na yado na sa kufta, na hau doki na sarauta, rawani kuma an mini mai kima. Zan baza shi gidan babban sarki. Kai tasiu saurara ka jiya, da na sauka garin birnin zazzau, na ga kalar matan zazzau da ado ta makar matan makka. Gashi ina so mira in ji labari na gidan sarki. To amma kuma san ba dama musulunci bai yarje ma ba. In ka bi ta zance na. Me yasa na ga 'yan matan zazzau a ado sun zarce sun kera? Koko tarihi ta hidauko sarauniyar zazzau a arewa ba wanda ya kai ta adin girma. To gani gaban fadar sarki, sarkin zazzau mai alfarma. To Ga kambun mafarauta dogon bare ne hancin giwa. ga mai darajar farko matsayi sarkin zazzau hannun jimina. Kowa ya ci sai ya lalace matsayin kalaman babban sarki. Farfesun kunama sun san ka matsayin ka daban babban sarki. Kowa ya ci sai ya lalace matsayin kalaman babban sarki. Yau gani gaban gidan sarki, ina tafiya ta cikin kawa, wai ni da zan shiga fada kamar ɗaki na kajuwawa. Ko da na zo bakin ƙoha sai fadawa suka miƙe, sadaukai da ido jajaye. Kai gyara kin zebe a sannu a gidan sarki ba shigi haba da harshen sa kwatanai zance. To a cikinsa akwai wani ma da babbar riga ga rawani, sai na ji ya ce kai yaro ya daka mini tsawa nan rude. Sai mun kaga zango a kan zaune yana mai martaba barka ne a zatansa gaban sarki yanzu. Sai mutumin nan ya miƙe ya ce mini kai yaro taso, me za ka yi a gidan sarki? Mai martaba mun ka taho magani mun ji yanda yake adalcinsa. To kai yaro ya sunanka, kuma kai dan wanne gari ne? Kai Adam zango ake ce ma a Kaduna kake maka amsa mai. Kai tasiu da ba dan kai ba, ni ban san me zan furta ba. To Ga kambun mafarauta dogon bare ne hancin giwa. ga mai darajar farko matsayi sarkin zazzau hannun jimina. Kowa ya ci sai ya lalace matsayin kalaman babban sarki. To sun kyale duka sun yarje, na shiga hanya na miƙe, zan je fadar mai zazzau. Sai dai kuma baka san hanya ba gidan sarkin da akwai girma. Sai na ga al'umma zaune sun sha kaya na mutunci, na yi tunanin baƙi ne, ashe duka bayin sarki ne. To ya rike daraja kimar su kamar baba bayi ne ma. Da na je ni gabansu na gaishe su, su ma kuma duk sun amsa. Bayan kowa ya yi shiru, sai na ciro magana kwara, ni dai farko bako ne, na zo fadar sarki ne. Shin ko ku ne 'yan fada? In kuma ku ne 'yan fada, ya za a yi sarki in gan shi? A'a ba mu ne fada ba ga hadar can gehen hauni. Sarkin zazzau mai girma Dawisu adon tafiya kai ne.
mafarauta dogon bare da hancin giwa. Ga mai darajar farko matsayi sarkin zazzau hannun jimina. Kowa ya ci sai ya lalace matsayin kalaman babban sarki. To gani cikin fadar sarki, wazirin sarki na zaune, ga hakimai duka na zaune, ga fadawa na zaune, sai na ga wani ɗan dattijo mai siffa kamar balarabe, ya tado da alkyabba ga kamshi mai tashin kawa. Allah kare sarki dan Idrisa da girma. A gaban sarki na taho na zube, ina ta kirari a gabansa, kura mai firgita kalbu, ganga mai fatar giwa, karko da nagarta shi annan. Fage na yaki sai silke, duka da bugu sai an barka. Manjar ya ka wuce kamin yaro ko babba yana shakka. Karya kwafa shahon karfe, jifa a cikin ruwa shirme ne. Adan sama kake sarki, zara kake mai taurari. Mu dai sai sa albarka, buzun bushiya ba a imma. Kai ni zango a wuri na duk sarakuna aika fi su. Ga kambun mafarauta dogon bare da hancin giwa. Sarkin zazzau mai girma, Dawisu adon tafiya kai ne. Allah kare sarki dan Idrisa da girma. Daga nan shauki ya kwashe ni, na ci gaba da kirarin mai girma. Sarari mai kara gudun doki, tsawa sakarkarwa, sakar dare mai hana tafiya, ragayar dutse ajalin yaro. Allah kare sarki dan Idrisa da girma. You are the man of the people, you are the last man standing, you are the almighty king. Shin arewa kuwa da kamar sa? Kai zango ka ta batunka dan kana gaban sarki ne. Barnar tasiu sai na kara, iya sigire ta dan sarakuna. You are special dan zango. Well done. Turancin sai mun dana. Rabi kare sarkin zazzau mai martaba, uba na babba. Ga kambun mafarauta dogon bare da hancin giwa. Ga mai darajar farko matsayi sarkin zazzau hannun jimina. Kowa ya ci sai ya lalace matsayin kalaman babban sarki. Gyara kinsi, gaba salamun baya salama. Hadari sa gaban ka inda kake so. Yariman mawaka, mu je zuwa. Aha! Adam zango mai gari, yaro ne a